Masu saurare barka da wannan lokaci kuma sannan marafan mu sukan ce da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na rana. Fatan awon lafiya yayin da daidai yau yayi daidai da 18 ga watan Fabrairu shekara ta 2024. Masu saurare to a cikin shirin namu da za ku ji cewa dai shugaban kasan nan ta wato da Isra'ila bayyana cewa zai kai mummunan hari ta kasa yankin zirin Gaza. Idan kuma muka dawo zuwa taron da aka yi na manyan kasashe sun bayyana cewa tabbas su yanzu sun yi duba da kuma dai la'akari da yadda yanzu aka fiya juye-juyen mulki a yankin Afirka da kuma da yadda al'amuran tabarbarewar tattalin arzikin ƙasa yake ƙara karewa a yankin Afirka. A jamhuriyar Nijar kuma dai tun bayan da wato dai da Abdulrahman Tchiani ya anshi 'yan Najeriya kimanin 40,000 'yan gudun hijira, hakan ya jawo ƙara kima a idanun 'yan ƙasar Najeriya. Masu dai sauke zama domin jin labaran namu na duniya a halin yanzu kuma wasu dai kakanin labaran duniya daga sani min dawo zuwa wannan dan takaitattun labaran namu yanzu dai ku fara labaran namu na duniya. To dai a cikin labaran duniyar za ku ji cewa dai wato dai shugaban kasan na Amerika wato Joe Biden ya bayyana cewa ya kamata a kai wa kasar Ukraine sojoji domin yaki a kasan nan ta Rasha. Shugaban kasan nan dai na fare kasan nan na wato dai Isra'ila bayyana cewa tabbas zai kai mummunan hari yankin zirin Gaza da yake Isra'ilawa, yayin da kuma kasan nan dai ta Qatar ta bayyana cewa da yiwuwar za a samu tsagaita wuta a tsakanin Isra'ilawa da Falistinawa mara tabbas. Masu saurare sai kira zama tsab domin jin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu kuma ga cikakken rahotannin labaran namu na duniya. Tomadalla a cikin yanzu kuma ga cikakken rahotannin labaran duniyar. Shugaban kasar America wato da Joe Biden ya bayyana cewa da ya kamata a kai wa kasar nan ta Rasha nan ta Ukraine wato da ta tallafin sojoji domin kare kanta daga hare-haren kasar nan ta Rasha. Shugaban kasar America Joe Biden ya zargi shugaban kasar nan ta Rasha wato da Putin game da hare-haren da aka game da kashe shugaban dan babbar jam'iyyar hamayya a kasar jamhuriyar Nijar kuma da Abdulrahman Tchiani ne yake ta ƙara kwarjini da kuma daraja a wajen 'yan Najeriya tambayan da ya anshi 'yan gudun hijira kimanin 40,000 na kasar Najeriya wanda yunwa da kuma da ruwa ya sa su suka je kasar jamhuriyar Nijar. Sannan sun bayyana cewa an kashe su hannu biyu domin ganin yadda fafata. Shugaban kasar nan na wato Isra'ila bayyana cewa tabbas fa zai kai hari mummuna a yankin zirin Gaza, yayin da ya tun bayan yakin da aka shafa shekaru ana fafatawa tun bayan da kasan nan ta America da kuma kasan nan ta Qatar da kuma Masar suka yi kokarin sulhuntawa tsawon kwana biyu, amma sai dai hakan bai tasiri ba tun bayan yadda rikici ya barkewa a yankin zirin Gaza tsakanin su da Hamas. Sannan dai ana dai zargin kasar Hamas ta karya alkawari yarjejeniya. Shugaban kasar nan da kasar Qatar ta bayyana cewa da yiwuwar za iya samun tsagaita wuta tsakanin kasar Isra'ilawa da kuma Falistinawa. Tabbas wannan yaki an jima ana fafatawa tsakanin Isra'ilawa da Falistinawa a jamhuriyar Nijar kuma yanzu da zafin martanin da Abdulrahman ya yi ga Bola Ahmed Tinubu game da cewa tabbas Bola Ahmed Tinubu yana kama da fatalwa. Abin ya yi matuƙar ba 'yan Najeriya da kuma 'yan Nijar dariya. Da kuma maka garzaya zuwa ƙasar nan dai ta Mali za ku ji abubuwan da ke faruwa su ma can, ganin yadda ake fafatawa su ma da su tun bayan da yadda aka bayyana cewa za a buga sassaban kuɗin AES Sahel wato dai kuɗaɗen ƙasar Mali, Burkina Faso, Nijar da kuma Gini Bissau. Amma dai sai dai fa dai shugaban kasar nan ta wato dai Faransa wato Emmanuel Macron yanzu ya kalle sai kwantawa da buga wa'annan sabon kuɗaɗe ba da shi da wannan dai kasar nan ta Algeria tun bayan da ya tsama ta shiga tsakanin Bola Ahmed Tinubu da shi da Abdulrahman Tchiani tun bayan dai da suke ba su juyin mulki a watan da suka wuce. Hakan ya dawo da Bola Ahmed Tinubu ya samu su takunkumai da dama wa'anda suka satire su da kuma ganin abin yayyowa da ya sai kuma yadda Bola mutum bai kai wasa da hankali domin ganin yadda ya ki ce masa kunkumai da farta ne kasar nan ta Mali, Burkina Faso, Niger suka bi bayan kasar Niger
domin tuni suka fice da kungiyar nan ta ECOWAS, amma dai a yanzu ana so a sulhunta domin ganin cewa kasar Nijar, Mali, Burkina Faso sun da kungiyar ta ECOWAS. Amma fatan bayan fice wasu shugaban kasar nan ta Rasha Vladimir Putin ya yi musu sha'awar cewa su shiga kungiyar sun da su ta BRICS, amma sai dai yanzu fa kasar Nijar, Mali, Burkina Faso ba su koma kungiyar BRICS ba, kawai dai su dai sun fita da kungiyar ta ECOWAS. Amma dai sannan Bola Tinubu ya zama martani game da bayanin cewa tabbas fa kasar Nijar, Mali, Burkina Faso ba su isa su fita da kungiyar nan ta ECOWAS ba, muddin ba su kawo takardar shaida sun mai sun fita wadda ta yi kimanin shekara guda a hannunsu ba. Masu saurare, fatan dai kun ji daɗin kasancewa da wannan shirin namu yanzu, to muna godiya masu saurare da wannan shirin namu zo ƙarshe a halin yanzu. Kafin kuma mu yi sallama, yanzu kuma ga kuma maimacin labaran. Shugaban kasar nan na Amerika wato Joe Biden ya bayyana cewa da yiwuwar za a ba sojojin Ukraine wato dai soji domin taya su yaƙi. Shugaban kasar Isra'ila bayyana cewa tabbas fa zai kai mummunan hari ta ƙasa a yankin da Falastinawa, yayin da dai yanzu dai kasar nan ta Qatar take ta kokarin ganin yadda za ta ƙara dai yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hamas da kuma dai Isra'il. Yayin da Najeriya kuma Bola Ahmed Tinubu bayan ya yi zazzafin martani wa Abdulrahman Chiani game da abubuwan da yake aikatawa, musamman ma yadda Bola Ahmed Tinubu ya ce duk wani ƙungiyar AS Sahel yana kama da talwa. Tinubu wato dai shi kansa da Abdulrahman Chiani ya yi wa Bola Ahmed Tinubu martani zazzafa, yayin da ce to tsakanin shi da Bola Ahmed Tinubu wane ne yake kama da talwa. Shi kuma dai a wannan kasar nan dai ta Burkina Faso da Mali da kuma Guinea Bissau da kuma dai kasar nan ta dai za ku je da ake fafatawa tsakanin yadda za samar da kuɗaɗen nan na AS Sahel. A saurare mu ta lafiya sai da ke hari, amin summa amin.